Isa kike je mamaki, kin san ya akai na auro ta ne? Kin san nawa na kashe ne? Ah, to wai shin ma me ta miki da hakike son a sake ta? Mama Mulajiji tana mana kariya amma matarka ba ta mana kariya. Kaji yaro, to ai babanku ne ba ta da mutunci dama. Ai dama na daidai ina son faɗi muku dan dai ku yara ne. To amma za in mutum ya mutu dama ba a tore. Wanda ma da Allah ya saki ka sani. Da ya za a ringa ma yaro ƙarya. Suwaye mazaje ne. Malam baka san ba a tsaye da ni ba baka ga mashin din ba ne? Ka yi hakuri mu da ka taimaka mana dan Allah. Rage ma hanya zan yi? To hau mu tafi ba dan halinka ba. Ni da kace gani tsohon dan daba ne. Allah. Ka je unguwar mu ka ce waye madagwal. Madagwal. Ni ne nan. Kai ne madagwal. Na gagari uban kowa. Na ci zarafin tsofaffi. Gidan nan ma na kai mutum biyu. Kai. In baka sani ban gaya ma. Ai madagwal. Kai kanka ba dan na san ka ba da na ma sara ya fi 8. Oce yayi sheka daga nan. Nan ma kaka da mu. To ba matsala ka bar shi kawai na yafe ma. Ah wait. Dan sako mana. Duk mu ne kenan. Karka da mu aba madagwal. Kai ma daga ganin ka dan hannu ne. Ai karka da mu Dan hannu ne kai ma mutum. Kai ne taba kai ne wiwi. Everything is that. Abinda nake so da kai madagwal.